بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار ينوى ما سسولارو da kallonmu a wannan tasha mai albarka ta Afirka TV muna muku maraba a wannan ci gaba da wannan halka tamu wannan darasi namu mai suna ta'ammulatul qur'aniyya darasi ne wanda kamar yadda muke faɗa kullum ba tsagwaron tafsirin ƙur'ani ake nufi da shi ba ko kuma a bi ayoyi daki-daki a'a so muke yi mu fahimci ayar me take bukata a wurinmu wani ta'ammuli za mu yi da ita da muka fahimta Allah maɗaukin sarki yana ba da labari a wurare daban-daban na abubuwan da suka faru a annabawan farko wasu sun saba manzanni an halakar da su wasu sun yi biyayya sun ci nasara abin nufi ba mu ji labarin ba ne kawai mu ji daɗi a abin da ake nufi shine wayanda suka yi aiki na kwarai mu yi koyi da su wayanda kuma suka yi aiki na banza su kuma mu nisanci abin da suka yi din wannan shine makasudi na wannan wato darasi namu yan uwa musulmi idan ba a manta ba a wancan darasi namu mun wuce suratul tin za mu shiga wata suratul alaq sura ce wacce take kunshe da wasu abubuwa masu muhimmanci musamman a yanzu a rayuwar al'ummar musulmi yanda surar ta buɗe da wani umarni inda ta ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq manzon Allah ake umurtan shi da ya karatu a farkon manzanci bai taba ganin jibril ba bai taba magana da shi ba ranan yana cikin kogo yana zaune sai Allah maɗaukin sarki ya aiko jibril yana zuwa wurin shi sai ya rungumu manzo Allah sallallahu alaihi ya ce manzo Allah sallam iqra ya ce ma ana biqari ya sake runguman shi amma ya ce yayi karatu ya ce baya yin karatu ya sake na uku ya ce iqra ya ce ma ana biqari a nan wurin abin da za mu fahimta a nan shine al'ummar musulmi ga baki ɗayanta shi sa ake mata laƙabi da ummatu iqra babu alheri dukkan al'ummar da babu ilimi a cikin al'ummar nan babu alheri a cikinta za ta ci baya shi sa sakewa da musulmi suke da al'amarin karatu shine yake mayar da su baya duk wanda kaga ya rike al'amari na karatu wallahi zai ci gaba domin rayuwar duniyar gabaki ɗaya ci gabanta yana ƙarƙashin ilimi ne wannan na'urar da take gabana take ɗaukan abin da muke yi ilimi ne ya yi ta gine-gine da kake ganin su masu kyau a duniya ilimi ne ya yi su to ballantana al'amarin addini shi yasa dole ba za ka taɓa haɗawa ga mutum yawan ka samu mutane sun yi shekara 40 a duniya abokai ne haza jahilun wa haza alim za ka ga wannan jahili wannan mai ilimi za ga shi mai ilimin ya fi amfanarwa an fi buƙatar shi kai ko ina aka je idan ana so kai ko 'yan caca ne idan ana so a sa shugaba sai a ce wane ne ya iya rubutu da karatu saboda ilimi shine ke bambance wato ainihin wato rayuwa ta mutane daulolin da suka ci gaba suka fi karfin kowa a duniya da ilimi ne izinar da za mu ɗauka a nan shine farkon haɗuwar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da jibril da me ya fara da shi sai ce mishi iqra alqira'atu qabla kulli shay dole sai kayi karatu kafin kai komai domin idan kasance jahili baka da wani amfani da zaka yi ga al'umma kawai za ta amfana da kai ne wurin cika wuri ka zama damejin al'umma kenan Allah ya kiyaye mu hatta shiga aljanna ba a yin shi da jahilci dole sai ka koya ka karanta saboda haka shi yasa aka ce wa manzon Allah ya fara karatu da sunan Allah da ya ce shi ba mai karatu ba ne wannan kuma yana nuna mana cewa ai asali manzon Allah babu wani ilimi tare da shi sai wanda Allah ya sanar da shi saboda bai san alqur'ani ba وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون ashe ba na kasu bane ga manzon Allah a ce kafin manzanci bai da ilimi ba na kasu bane ai waye ya sanar da shi wanda ya fi shi ne ya sanar da shi shine Allahu subhanahu wa ta'ala
saboda haka Allah ya umarce shi da ya yi karatu din nan, to wannan kuma sai ya zamanto shine farkon alherin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kowane ilimi zaka same shi ta hanyar alkur'ani, sai dai ba karanta alkur'anin da kyau ba. sannan Allah maɗaukin sarki yana nuna mana ya halicci mutum ne min alaq, an halicci dan adam ne daga digon mani, yana kaman tsutsa ya zo ya yi girma har ya zo ya zama mutum, aka haife shi. sai Allah ya sake kiran wato Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa wanda ya sanar da ilimi, wanda ya sanar da alƙalami. an sake akkada maka akan batun karatu din nan. karatu yana buƙatar alƙalami, dole sai an rubuta sannan a karanta sannan a aji. dukkan ilmumukan duniya za ka samu da alƙalami aka rubuta su. kai don Allah ya ƙara nuna mana muhimmancin alƙalami ma, abinda Allah ya fara halitta kenan. awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, abinda Allah ya fara halitta shine alƙalami. sai ce mashi uktub, ka rubuta duk abin da zai faru daga farkon duniya har ƙarshe. ashe kenan kaga yana nuna maka cewa ilimi wato ba abu ne ƙarami. Allah maɗaukin sarki kuma a cikin suran nan ya nuna mana cewa shi ya sanar da mutum abin da bai sani ba. allama al-insana ma lam ya'lam, duk wanda ka ga ilimi Allah ne ya sanar da shi. kai tun farkon duniya har zuwa ƙarshen ta Allah maɗaukin sarki shi ya sanar da ɗan adam, sawa'un abubuwa fitriya ko kuma abubuwa da takassubiya wanda sai an nemi shi a san shi. misali yadda ɗan adam zai ci abinci, yau in aka kyankyashe ɗan kaza, da zaran an kyankyashe ɗan kaza yau, ha kawai sai ga ya tashi ya fara caccakan abin nan a ƙasa, saboda fitrarsa Allah ya sanar da shi ga abin da zai ci. hakan nan idan maciji ne Allah ya halicce shi, ha kawai za ga ya fara neman abin haɗiya, ya buge 'yan kwari ƙanana tun yana haɗiya kwari har ya zo ya fara haɗiya ɓera, ya zo ya fara haɗiya manya-manyan dabbobi. saboda haka aka halicce shi. wannan ilimi ne na ɗabi'a, wannan kowa yana da shi. amma ilimin da ake nufi a nan wani shine ilimi wanda dole ka tashi ka neme shi, ko da na sanin duniya ne ko na sanin lahira ne. amma duk da haka dan adam Allah ne ya sanar da shi abin da bai sani ba, shi ne ya wayar da shi, shi ne ya nuna masa, amma sai ga mutum yana girman kai saboda ya ga yana da wadata. wannan ɗabi'a ce ta dan adam. kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, za ga mutum yana girman kai saboda ya ga yana da wata wadata ta duniya. wannan shine ɗabi'a dan adam. za ga mutum da yana cikin talauci, shine sahun farko, shine wurin wa'azi, shine wurin alheri, shine wurin komai, amma da zaran Allah ya ba shi wadata. shi yasa galibi wasu ma wadatar su wallahi gara ba su same ta ba, domin halakar da su take yi. sai ga mutum yana ɗagawa, yana girman kai, yana jin shi wani ne. kai ba ma girman kai ga mutane ba, har ga Allah maɗaukin sarki za ga yana girman kai. ni na fi ƙarfin je masallaci in shiga sahu tare da mutane, ni na fi ƙarfin a yi kaza da in je wurin wa'azi, na fi ƙarfin je in zauna ina karatun fatiha a wurin wani. so girman kai dan adam abin da yake sa shi ɗagawa kenan. mafi yawan dauloli da kake gani a duniya, wadatar da suke da ita sai ya sa su ɗagawa. fir'auna girman mulkin shi da komai da Allah ya bashi na wadata da ƙarfi, sai ya sa sai ya girman kai. to shi dan adam ɗabi'arsa duk lokacin da ya samu wato ɗaukaka to sai ya girman kai. shi sa ba ƙaramin rabauta ba ne kaga an ce wannan mutum ya samu wadatar duniya, ya samu mulki, amma bai bar Allah ba, bai bar addinin Allah ba. lalle wannan ba ƙaramin rabauta ba ce, rabauta mai girma. sannan kuma wato wannan sura tana ƙara tsoratar da mu akan wanda ya juya baya, ya ƙaryata ya juya baya. a can ƙarshen sura inda Allah yake cewa ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. wannan ayar a dunkule abinda take so mu fahimta, ko kuma sashin abinda take so mu fahimta shine mu gane cewa fa mutum yayi wato ainihin ya ƙaryata ya juya baya din nan, to shin bai sani cewa Allah yana ganin shi ba? ba abin da yake buya ga Allah maɗaukin sarki, sawa'un yana cikin ƙasa ne, ko kuma yana cikin duhun koguna, ko yana cikin duhu, ko yana cikin daji, ko ɗaki aka sa aka kulle aka yi wannan abu. shin mai yin wannan laifi bai sani cewa Allah yana gani ba? kar ka ɗauka irin ganinka Allah yake yi, ganinka mai tazara, mai iya tazara ta musamman. a'a,
ba irin wannan gani Allah yake ba. Allah kaɗai ya san irin ganin da yake, amma dai ka sani cewa ba wani duhu, baƙin duhu da yake hana Allah ganin abin da kake yi. Babu wata irin ɓuya da za ka yi irin ɓuyar da zai hana Allah maɗaukin sarki ya gano inda ka shiga. Saboda haka ka tsaya ka sani cewa duk inda kake Allah maɗaukin sarki yana ganin ka. La takhfa alaihi khafiya, ba wani abu da yake ɓuya ga Allah maɗaukin sarki. Ka rufe ƙofa, ka kashe wuta, ka cire kaya, za ka yi zina, to Allah yana ganin ka. Ka san cewa ka kaman waccan matar kenan da wani dan uwanta ya nemi taimako a wurinta, a ta nemi taimako a wurin shi, ta ce mishi ita ba za ta yadda da wannan ba. Ya ce mata sai idan ta yi zina ta yadda ya kwanta da ita zai mata wannan taimako. Ta ƙi a ƙarshe dai ta gabata da wani hali da za ta iya haƙura, dole ta ba da kanta don ta samu wannan taimako. Bayan ta yadda sun je, ya kulle ƙofa, ya kulle hundu, ya kashe fitila, ya tuba kayansa, sai ta ce mishi tsaya, akwai kofa ɗaya da baka rufe ba. Ya ce aya za ki ce duk na rufe kofar, ba gidana bane, na rufe ko ina anan, ba inda na bari a buɗe. Ta ce a akwai kofa ɗaya da baka buɗe ba, baka rufe ba. Ya ce wacce ce? Ta ce baka rufe idan Allah ba. To wannan abu sai ya razana shi, sai ya tsoratar da ya yi kuwa sai ya sa dalilin tubar shi kenan. To haka ake so ka zama, ka sani cewa Allah maɗaukin sarki yana ganin ka. Duk abin da kake yi Allah maɗaukin sarki yana ganin ka, ya san inda kake kuma ya san abin da kake yi. Wannan yana daga cikin darasin da wato ainihin za mu gane a cikin wannan sura. Sannan kuma mu sani cewa Allah maɗaukin sarki yana da rundunoni. Kada ga kana da yawan makamai ko kana da mulki, kana da makamai, kana da sojoji, duniya tana tsoronka, daular ka ana tsoronta. To in kana ganin haka ne, to Allah yana da mala'iku shi kaɗai ya sai iyakacinsu. In Allah ya ga dama ma kawai fari sai ya turo maka sun ishe ka, ko ya turo maka kwarkwata kamar yadda ya fir'auna, ko ya turo maka kwaɗi. Allah maɗaukin sarki yana da runduna iri-iri. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunonin ubangijinka sai. Saboda haka ƙarfin mulkinka, ƙarfin sojojinka, kar ka ɗauka cewa ka fi Allah ne. Cikin lahaza ɗaya, kifta ido ɗaya, Allah zai iya gamawa da kai. Saboda haka wannan sura iya abin da za mu ɗan tsamo kenan a cikinta, ba wai iya abin da take nufi ba kenan. Tana da abubuwa illa iyaka karancin iliminmu, mun ɗibo iya irin abin da muka fahimta. Da fatan ɗan wannan abin da muka fahimta ya amfanar da ni da ku masu kallo ga baki ɗaya. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a shiri na gaba a cikin wannan halka mai suna ta'ammulatul qur'aniyya. za mu dakata a nan wurin. subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.